gidaru ban ga ya kai ba. Ya mafakar halittun Allah zulmi gidaru ban ga ya kai ba. Duka abin da zan tunkara Allah zana sanya farko. Kai ne mai cikin burina ga wasu baituka da na dauko. Rabbi ka aga zanzan wake manzo wanda ban gaya shi ba. Ya Allah ka ƙara salati mai yaye hijabai da kunci. Mun mai kyan sifar da nake so kan ƙaunar sana kasa bacci. Rabbi da alihi da sahabbai har da barhama babban uba. Ya mafakar halittun Allah zulmi gidaru ban ga ya kai ba. Mai neman rabo da rabauta dole ya soke umma abiha. Mai nema abin zulman ni ke ce kofar shiga ya fasiha. Ni ma na taho da ki bani irin rawanin da ban san shi ba. Jaksani ta sukata inda nake zuwa sai in dauka. Shaka Abdul Karim Maulana har abada ba zan barka ba. Sanni jinin jikin sayyada Zara'u jinin jikin shugaba. Ya mafakar halittun Allah zulmi gidaru ban ga ya kai ba. Salamu alaika nuri salamu da kai na fake ina daɗa tuba. Salamu alaika babu salami babu isar da ba taka ba. Salamu alaika kashiful hujudi kai mun kashafin ka ya shugaba. Ga mafakar halittu gaba ɗai waye ne bai fake da kai ba. Wanda ya so aikin Allah har abada ba zai faɗi ba. Da shi na fake rasulillahi habibullahi al-mustafa. Ya mafakar halittun Allah zulmi gidaru ban ga ya kai ba. Zulmi gidaru rainan Allah ban ji abin da zai kai gaba. Annabi kai ka rayu ka tashi baka da ummu balle uba. Annabi kai ka yo rayuwar da har yau ban ji mai yin ta ba. Annabi ne kadai na ta Allah komai in zai yi sai da shi. Ko sallah da rabu ya bamu ai sunan shi ne shi da shi. Shi yasa a komai idan ka ji Allah to akwai shugaba. Ya mafakar halittun Allah zulmi gidaru ban ga ya kai ba. In azumi kake magana cikinsa na ce akwai shugaba. In za ka yi imani da Allah sai ka sa abul zainaba. Ko sallah kake sabo ce in a cikinta ba shugaba. An ce rabbana al-gafuru annabi ma al-gafur ne. An ce rabbana as-saburu mai haƙuri ma aikinmu ne. An ce rabbana al-hayyu zuljudi ma al-hayyi ne. Allah ya kashe ya tayar annabi kaga al-hayyi ne. In ka ce nufin Allah ne kun faye ko ne ya take ne. Zai yi wuya a ce ga dabino in kyale in dogo riba. Ya mafakar halittun Allah zulmi gidaru ban ga ya kai ba. Ya ainihin muradi rasulillahi mumida al-mustafa. Mai magana aron mahashar mai ceton mu babban uba. Mai farko da karshe ma'aiki kai na nufa ba zan waiwaya ba. Kai ne sayyidul kaunaini kafi karfin faɗi ga halitta. Ka wadatar da duk mai bukata. Annabi kai ka san manufata. In furta ta ko in bata a zuciya baka ki gani ba. Ya mafakar halittun Allah zulmi gidaru ban ga ya kai ba. Annabi ka fi karfin tunani inda tuni ba za ya tuno ba. Annabi ka fi karfin faɗi babu
za ya tuno ka, kai ne mai faɗin da faɗin ka kalamun lahiya shugaba. Ƙara salati ya Allah gumman zamu wanda ka aiko, shi ne ka baiwa Ƙur'ani littafin nan da ka aiko, yake ta nuni da abisa almukutar ƙofar tuba. Ya mafakar halittun Allah zulmi gidan banga ya kai ba. Tambatani anan zan tsaya wajen begen ka ya shugaba, hasken begen ka ne Mustapha mai natin san ka ya shugaba, da kai na fake Madinan nan kar in mutu ban ziyarci ka ba. Ya mafakar halittun Allah zulmi gidan banga ya kai ba. Ya mafakar halittun Allah zulmi gida ruban ga ya kai ba.